yana yi. Hanya bai yi ba. Yana yi. Ina yake kidan yana. Masha Allah, tabarakallah. Alai sana'atiya abinda kake yi wa al'umma muna fatan Allah Ubangiji ya saka ma da gidan jannatul firdausi. Yadda ka zo lafiya Allah ya mai da kai gida lafiya. Kuma yadda ka ɗawainiyar 'yan uwa almajirai akan addu'a ga ƙasarmu Nijar akan zaman lafiya. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya. Kai kuma Allah ya kai ka gida lafiya. Allah ya yi mana maganin tsagerin nan 'yan ta'adda wanda suka addabi al'umma. Allah ya kawo zaman lafiya a yankin ƙasashenmu gaba ɗaya, yankin Tulaberi da Tera da kuma yankin Tiliya. Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya wannan waje da yankin Difa duka da Maradi. Allah Ubangiji ya zaunar da ƙasarmu lafiya da Difa. Alhamdulillah. Allah ya kai ka gida lafiya, Allah kuma ya saka da alkhairi. Alhamdulillah.